Gimbiyar 'yan mata Salmani so nake ki zamotawa. Gimbiyar 'yan mata Salmani so nake ki zamotawa. Gimbiyar 'yan mata Salmani so nake ki zamotawa. Gimbiyar 'yan mata so nake ki zamto mai ɗakina. Kaki ji shakkun komai ba mai taɓa ki sai in ba raina. So nake ki zamo ni na zamke kawai domin kauna. A so na yi riga na nisa kan ki ban jinkiran koma waye. Yanzu na saka ɗan bagun ki zan zama shayi na hawaye. Kauna da so sun riga da sun game ko ina a cikin kalbi. Har da dukka gaɓoɓi har cikin idanuna ma zanen da kin kai mun na tabbata ya fi ma zanen zabi. Ba ni fatan na aure wata ya mace in ba ke ce ba, saboda in ba numfashi gangar jiki ba za ta motsa ba. Gimbiyar 'yan mata Salmani so nake ki zamotawa. Salmani shaida ne gun biyayya da kyawun halinki. Biyayya ga iyaye ko a fannin gaba mai na san da ko a samare da yawa suna burin samun ki. Zakaran maza ne na zama tun da kin kace ni ne kika zaɓa. Magana akan kyawun ki ita zan yi yanzu baiti na gaba. Mace mai kyawo irin ki wallaba dai a wannan karnin ba. Fuska fara hanci dogo idanun ki gwaldin yar baba. Ka tsayin ki daidai tafiyar ki ma dai na shan duba. Murmushin ki wanda ya ganshi ba zai wuce bai yi burin kari ba. Nutsuwa da shauki duk wanda ya ji muryar ki ba za ya ki ba. Gimbiyar 'yan mata Salmani so nake ki zamotawa. So ne ya kai so a zuciya duka yake min tamkar ganga. Ƙaunar ki ce ta kamata ban cikin samarin nan 'yan birga. Kwatankwacin yadda ruwa suka zarta lissafawar mai yankin. To haka ƙaunar ki cikin raina mutum ya yi kaɗan dai ya misalta. Me yasa nake matuƙar son ki tambayar da na rasa amsar ta. Na yarda in rasa komai don ganin murmushi kan masu karki. Faɗa da koma waye bani shakka akan sarki marki. Duk kyau na 'ya mace muni yake zaman idan na tuna surarki. Komai naki yafi na saura babu ƙarya cikin halayyarki. Yaudara halin wasu mata ke kusan babu ita a tsarinki. Gimbiyar 'yan mata Salmani so nake ki zamotawa. It's Adjua Records.